Monster kill. Wani gida sarautar mata. Da na garanci kama a ɓace. Hala yau raina aka bata. Monster Mata miki da aka yi. Wane ne? Wane ne? In shiga yanzu fito da tafi da yi ofis. Mamata? Amma dai ai kuma kamar nasarar ba ce kyau. Na zo miki labarai masu daɗi wanda idan na baki labari ɗaya daga ciki sai kin manta ma kina cikin bakin ciki mantawa zaki. A kin san wani aboki da muka taɓa da shi wurin ki ba? Ana ce mai U.S.M.A.N.C.Y. Kin sai ya samu aikin lecturing a China. Na taɓa gaya miki? To ya samu lecturing a China. Ya je iya shiga aji suka gaida shi. Ya ce my name is U.S.M.A.N.C.Y. Suka tafa. Ai kwamfuran ya fata. Suka ce ya akwai ba ya ce ya fata. Ya ce eh. To ko iya cikin wannan gabatarwar tsautsayi kawai U.S.M.A.N.C.Y. sai a sha ta kwace mai. U.S.M.A.N.C.Y. ya ce a ta sha. Kawai wani ɗan China ce Professor. Wai ashe sunan wani ne a China. Ashe wani sunan wani ne a China. Abin ya ba shi lecturer ne ya iya koyarwa. Top of his head. Sannu su biyar. Eh? Sannu su biyar. Kaga dakata. Anya kai dan sandan gaske ne na. Monster kill. Commissioner ne fa ne, Commissioner of Police. What? Ba ki gani ba? Biyar me zuba danga. Yanzu ke fi sabin lairan ki a baci in zo in saka ki a cikin farin ciki amma ki kalle ni ki ce magana ki abin da ba mamaki yake ba ko kun yi ina baki ki ce wallahi ba dan kanki ba wallahi da kauda miki ba kenan da kosan kuma kara mai da shi cikin raina billahi lillahi amma ba komai ai tunda kin yi farin cikin da shi kenan ba komai Magariya ce banza.